waɗannan sunayen Allah guda hudu ba a taɓa roƙon Allah da su ba ga bukata wannan bukatar ba ta biya ba. Waɗannan sunayen Allah guda hudu Allah maɗaukakin sarki ya bayar da kyautar girgije ga mayaka suka sha ruwa lokacin tsananin zafi ba lokacin damana ba. Waɗannan sunayen Allah guda hudu da aka roƙi Allah da su ya bayar da ya hore ma mutane suka taka teku mutum sama ga 4000 suka ƙetare teku ba wanda siddin doki ne ya jike. Wannan sunayen Allah guda hudu suna tare da sallah ta biyan bukata. Za ka yi alwala ka kyautata alwalarka, sannan bayan ka ƙare alwala sai ka yi sallar nafila raka'a biyu. Idan ka ƙare sallar nafila raka'a biyu ka taso ka yi tafiya ta ƙarshe sai ka ɗaga hannunka sama kamin ka sallame sai ka ce ya halimu ya alimu ya aliyu ya azimu ka yi min kaza ka azurta ni ka bani wance ina son ta ka aurar da ni ka hore min abin duk abin da kake so kar ka sanya shakku a zuciyarka, shakku daga shedan da ka roki Allah anan Allah zai biya ta. Idan ka kare sai ka ce ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin sau uku sai ka ruhe da salatin annabi ka aje hannuwanka sannan ka sallame sallaka. Malan tashi zuwa bukatarka domin Allah ya karbi bukatarka. In Allah ya so matukar babu shakku a zuciyarka sai kai sadaka bukatar nan za ta biya.